Shugabar gidauniyar mutunci da ke rajin tallafawa marayu da sauran al'umma Hajiya Nana Bibi Yarima ta furta hakan ne a lokacin taron tallafawa marayu da sauran jama'a da kayan tallafi tare da ɗaukar nauyin karatunsu da kuɗaɗen magani a nan Kano. Nana Yarima ta ce a yanzu kungiyar tana da yaran da ta ɗauki nauyin karatunsu waɗanda zuwa yanzu sun shiga manyan makarantu tare da koyar da iyayen marayu da marayun sana'o'i. A yanzu marayu na ina jina da marayu kusan 15 wanda sun yi kandi, wani suna na university, wani suna FCE, wani suna Madubi, suna karatun nursing. Abin da zan ce ma gwamnati shine na ɗaya, ba za ka hana mutum neman abin da zai ci ka ce je zauna ba. Don shi yasa yau ake haura katanga mutane, gidajen mutane, shiga yara kanana suna ɗauka wayoyi su je su sayar su samu su ci abinci da iyayensu. Amma idan gwamnati za su ta dinga tallafa ma wa'annan yaran, su ma fa suna so fa su zama wani abu gobe. Da yake jawabi tun da fari, Muktar Dalhatu Umar ya bayyana matakan da suke bi wajen tantance waɗanda suka zo neman taimako, inda ya ce suna taimakon dukkanin mutanen da suka cancanci haka. Duk wanda yake maraya yake buƙatar taimako, ko a titi yake, ko a cikin gida yake, ko a jihar Kano yake, ko ba a jihar Kano ba, wannan ƙungiyar ba abin da ba za ta yi masa ba. Amma tana da tsarin ta na sai ta tabbatar da gaskiyar zance, ba aiki take kai tsaye ba, sai ta tabbatar da wannan aka ce maraya ne lalle yana da buƙata, za ta duba me za ta iya masa, me za ta taimake shi. Akwai dai nauyi mai tarin yawa akan dukkan mutumin da Allah ya wadata shi da abin hannu. Alhaji Jibril Alhassan Kaduna kira yayi ga mawadata da su taimaki al'umma kamar yadda addini ya tanadar. Ba tara dukiya bane, ba gina gidaje bane, ba siyan motoci bane, ba alfahari bane rayuwa. Wannan duniyan Allah ta'ala yana kiran mu yana wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba wani abu ne face jin daɗi ne na rudi. Idan ka zo duniyan nan ka zo kasuwanci ne. Kasuwanci shine kai ma Allah aiki wanda zai maka sakamako. Shin kowane irin farin ciki marayu da iyayensa sukan shiga idan an tallafa musu? Wata mata da mijinta ya rasu ta ba da amsa da cewar, wallahi na ji daɗi a raina. Kowa wannan abu idan ka yi fa za ka tarar abinka a lahira. Saboda haka duk mai buƙatar taimakawa Ubangiji Allah ya bashi ikon yi game da wannan duk abin da mutum yi wa maraya cikin ikon Allah hanya ce ta mabuɗi. Gidauniyar mutunci an samar da ita ne sama da shekaru 20 da suka gabata, wadda aka buɗe ofishinta a yau a birnin Kano. Ta kuma sha alwashin tallafa marayu ta fuska daban-daban domin ganin sun zama mutane nagari abin alfahari ga al'umma baki ɗaya. Rahoton kenan Abubakar